yaya ake tafiyar da neman aure mataki bayan mataki. Mafiya yawa akwai abubuwan da al'ada ne, amma neman aure a shari'a abu ne wanda yake mai sauki. Malamai suka ce na farko idan aradal insanu zawaj, idan mutum ya daura niyyar zai yi aure, abinda zai na farko shine ya ga matar da yake so. Wa aradal khidba sai yayi niyyar ya aure, kawai ya gani yana so ya nemi aure a yanzu, fa innahu yadhhabu ila walihi bi nafsihi aw ma'a wakilihi, zai tashi takanas ta gida zuwa ga ainihin waliyinta wanda yake kula da aurenta, ko da kansa shi ya je da kansa ko kuma ya tafi da waninsa kaman babansa ko dan uwansa ko abokinsa. A nan malamai suka ce ana aiki da al'urfi shine akwai al'ummar da mutum ya je neman auren da kansa wajen babanta za a ce yayi rasar kunya, to sai kai aiki da urfi shine ku duba al'adar ku da bar karo da addini ba. Bisa ga al'ada a yanzu mutum bai cika zuwa da kansa ba, ko da ku aure na biyu ne ko na uku ne ko na hudu, to babu laifi ka aiki da urfi sai ka nemi wani wanda zai wakilce ka. Amma akwai kasashen da kai kake zuwa, kamar Saudiya kana zuwa da kanka, zaka je ka samu babanta ka ce kai da abokinka ko da wani amini ka ce kana so a baka izinin kai magana da wanci. Amma a urfin mu ba a cika yin haka ba. A wurin su abu ne mai sauki a cewa zai karbi auren miji ya matso ya gyara hula ya ce ni zan karbi kayana da kaina, shine asalin a kasa a ratse a raka ko a kasa a tsare a raka a kai gida. Wannan da kansa sai ga mutum ya zo zana cewa zai kasa ce ni zan karbi kayana da kaina, kar ma a je a samu wata matsala a hanya wani ya karba bai isar ba. To ana aiki da urufi, babu laifi sai ka tura wani ya je maka magana, kana nema a baka izinin magana da ita. Na biyu kuma shine ru'yatul makhtuba, shine ba da izini ka kalli wacce kake so ka aura. Wannan ya zo a hadisi na 3235 a cikin sunan na Imam Nasa'i rahmatullahi alai, wanda Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu ya daura niyyar zai aure, yana son wata yarinya, annahu khataba imra'atan fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci sabbata gare shi yake cewa unzur ilaiha, ka je ka kalle ta, fa innahu ahara ay yu'dama bainakuma, kallanta shi zai dawwamar da soyayya tsakaninku, asalin kauna. Yana da kyau ka je ka kalle ta ka san tayi ko bata yi ba, saboda abin da wani yake bukata wani ba shi yake bukata ba. Yanzu wani a buɗe baki abin da yake bukata kunu yake so ya sha da kosai, wani kuma kaga yace shi buɗe baki kace ga kunu da kosai sai ce ka walakanta shi. Me yake bukata ka kawo masa kaji ya ga an yanka, abin da yake bukata kenan. Wani yanzu abin da yake bukata doya da miya ne, wani kuma ka bashi doya da miya a yanzu ya buɗe baki ka sa shi a cikin damuwa. To abin da wani ya ga yake so wani kuma baya bukata. Abin da za ka gani a baka a ce sai ka ce baka so, wani yana gani shikenan kawai an kashe shi ka magana ta kare kawai subhanakallahumma wa bihamdika an gama da shi. To shi yasa ake so a shari'a mutum ya kalli mace, kuma a wurin kallo idan za ta zo ba wai za ta saka hijabi da niqabi ne yadda ka san za ta je ta qiyamul layl ba haka ake ba a shari'a. Za ta saka kaya ta rufe jikinta amma ta bayyana wuraren da ya halatta idan tana wanke-wanke a gida ko shara a gani, kamar wani bangaren shara banta da hannunta da dan bangaren wuya, haka dai mace tana aiki a gida. Amma kuma kar a wuce gona da iri-irin na Ibn Hazm rahmatullahi alaihi, wanda ba sai na faɗa ba. To sai ta zo ta a lokacin ta wuce ka yi tafiya ka ga tafiyarta da sauransu, ta dan da dai kunyan haka ta dan bari ka kalla, kowa da bukatarsa. Wannan son baka, wannan son fara, wannan son mai tsawo, wannan son mara tsawo, wannan son mai kiba, wani mara kiba, kowa da abin da yake bukata. To ita ma mace na da iko, akwai abin da take bukata, sai ta kalle ka ta ga kayi ko baka yi ba. Wanda za ta ce ni abin da nake bukata mai gemu nake bukata. Ka ga gemun kaɗan ne irin na arama, dole sai ka zo a Ramadan ka yi ta Allah ƙara mun gemu, Allah ƙara mun gemu, ya Allah ka sa gemu na ya ƙaru. Sai ka ga arama yana addu'a Allah ya sa gemun sai kai na Sheikh Suddais, Allah ya sa gemun sai kai. To irin wannan ita wata da ke so kenan, sai da ce a ina son mai gemu, matsalar ta shine shin kana da gashi ko wanda shi a ina yi, to bari in baka zuwa ƙarshen Ramadana mu ga me zai faru. Ba wai sharadi ne kai kadai zaka darje ba, ita ma an bata dama ta darje. To wannan shine na biyu. Amma da dama muna yi wa mata mulkin mallaka, ba a ba su ikon zaba. Kai ma yadda za ta yi tafiya gani, kai ma sai ka yi tafiya ta gani. Kana tafiya a tsaye ne ko kaman tsohuwar roka ne, dole sai ka yi. Tana da iko ta gani, ta tambaya me ya faru da kai, me ya faru, naga kana tsalle, me ya faru. So duk wannan sai ka yi bayani, saboda shi aure mu sani fa cewa aure ibada ne amma ginu akan kauna. Duk inda aka rasa kaunan nan to akwai magana a ciki. Ba wai daidai bane ka ce a kai kawai kai karfin imani ne ka gante ci in astaghfirullah ba zan gadi ba, wai ga maka
annabi ya ce wani ya je ya gani kai ka zo kana wani imani hana ka gani wa ya gaya maka haka ka je ka gani ta yi ta yi alhamdulillah ce ya magana ka ce daidai abba kenan sai a je a wakilce ka to wannan shine na biyu idan ka ga ta maka to wannan akwai matakai da ake bi kala kala bayan mutum ya ga ta yi na uku bayan ka ga ta yi shine almuwafaqa bainaka wa bainaha dole sai an samu muwafaka saboda akwai abin da zaka ga ta maka ka mata amma babu muwafaka ya dace ya zama compatibility ya zama kai da ita akwai wani abin da ke na cewa kun dace da juna sai ku ɗanyi maganganu ka gane irin wanda take so ne ko ba irin wanda take so magana saboda har magana akwai irin wanda mutum ke bukata ita sai ka ji muryarta da ɗan tadin irin wacce kake bukata ne ko ba irin wannan ba kai namiji a ji muryar ka asalin muryar namiji ne sai da ce to haka nake son da namiji ita ta yi magana ka ji muryar irin muryar mace ce sai ka ce to alhamdulillah wannan ma yayi saboda akwai abin da shi ga namiji ado ne ga mace muni ne akwai abin da muni ne ga mace amma ga namiji ado ne to dole mu bambance wannan a kamar da nake faɗa ne ai shi namiji yayi karfi ado ne in ya zo nan yadda ki katakon nan sai ga ya dare biyu sai a ce Allahu akbar yayi amma mace ta zo ta da kayi bare biyu to dangerous ne ita karfi ba ado bane ga mace karfi ba ado bane ka rike mace haka kan murda ka ga ta murda ka kaje kasa to daga kasan sai ka wuce amma in ka rike kana yi sai ta faɗi to shine mace wani ustazi haka yace daidai ne haka ne yayi ina ga duk wanda yake bukata so a ka'ida idan aka samu muwafaka shine ku yi magana da juna haga za ku iya zama da juna ko ba za ku zauna ba daga ciki akwai magana akan hobby me hobin ka me hobinta yana da muhimmanci in ba ku yi ittifaki wajen juna akan hatta abin da kuke sha'awa a rayuwa ba akwai matsala kai kullum ka zauna kana jin wa'azi ita kullum ta zauna tana bukatan kallon indian film to akwai damuwa so duk wani abubuwan sai an fahimci juna an yi maganganu an fahimta in aka yi muwafaka haka za a iya zama da juna dan sabanin da ke tsakani kai za ka iya adjusting ko ita za ta iya a zauna to sai a je gaba na gaba shine a cikin muwafaka al-maharu maganan sadaki to anan kuma shine za ka ba ta haƙƙinta ne wa atun nisaa sadaqatihinna nihila kamar da qur'ani ya faɗa su cikin suratul nisa ko ba su sadakin su da mutuntawa din nan sadaki a biya nuna wai commitment ɗinka ne irin da gaske kake yi ga ma kuɗi ya ba irin ba wai ka zo ne kai yaudara ba anan ake gane mai neman auren gaskiya da na ciwa-ciwa shi na gaskiya daga an ce iso kawo sadaki sai ce to yayi sai rika murna amma wanda ba na gaskiya ana cewa kawo sadaki sai ce kawun mu yayi tafiya ya je Mambila bai dawo ba in ya je da yana wata 6 to sai wani idan aka matsa sai ya gudu to daga nan ake gane ba na gaskiya bane ana fara maganan sadaki a nan ake gane mai maganan auren gaskiya duk wanda ba da gaske yake ba daga nan za ka ga an raba gari sai ga ya canja waya sai je Facebook sai unfriending din da sai ce ya cire ta saboda mai kar a dame shi daman yaudara ya zo shi to a lokacin da aka yi ittifaki akan wannan akwai matakai kala-kala da ake bi wajen daura aure a zamanin magabata a daura aure ya fi komai sauki daga an yi ittifaki sai a ce kawo sadaki in ka zo da shi a wurin zaka ba sai a daura a wurin da aka yi muwafaka din kaga tayi kuka yi magana sai a ce to a daura ko inda kai ne sai a daura in ka zo da wani wakilin ka ce je ka kira shi a daura ko kuma ya shigo a daura sai a daura babu wani wahala kawai daga an zo take ake yi to wannan shine mafi sauki na aure ana yi shikenan an kammala kamar yadda ya faru da daga cikin yan baya ko da Sa'id ibn Musayyib sayyidu tabi'in take kawai ya ga dalibin sa ya bashi aka daura aure a dare kawai ya kai masa ita ba wani bata lokaci ana daura kawai baban ta yasa ta gabe ce to mu je mu duk wani daukan amarya wani sayan baki wani kawayen amarya duk an gama a ji mu je mu yaje mijinta na gida ya kwankwasa kofa ya ce wane ne bayan ya amsa ya ce Sa'idu ne ya ce shi kuma ya tuna duk garin babu wani mutum Sa'idu sai malamin sa Sa'idu ibn Musayyib haka da ya bude kofa sai tura masa iyalin ya ce ga iyalinka ka ji tsoron Allah a cikin ta shikenan sai ya fita to duk wannan biki su bonfire su mother's night su bachelor's eve komai da komai da kake ka kawai a cikin ittaqillaha fi ahlika an daga an kammala shi sa kake ga auren yayi albarka amma mu yanzu bidiyoyin kadai sun isa su kore albarkan aura to ana iya na farko an yi muwafaka take a daura ya halatta kuma a yi khidma an yi muwafaka an amince da an bashi amma daura auren a yi jinkiri zuwa dan lokaci maybe ko yana bukatan ya dan kammala dakin da zai sa ta ko gidan da zai sa ko kuma garin da zai kai ta bari je shirya accommodation to ana iya dan bashi tazara na dan lokaci ana kuma iya daurawan take amma tare wanda sai bayan lokaci kaman auren fiyayyen halitta da nana Aisha radiyallahu anha kaga ai ba tare aka yi ba
waɗannan su ne irin matakai da ake bi na ɗaura aure. Amma duk sauran abubuwa da muke yawanci al'ada ne wanda idan ma suka tsawaita sai su buɗe kofar sabon Allah. in an ɗaura aure kuma muhimmin abu da ake yi shine khutbatul haja, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu cewa allamana rasulullah khutbatul haja fi nikah. Annabi ya koya mana in za mu ɗaura aure to mu tabbatar an karanta khutbatul haja. Khutbatul haja ita ce muqaddimar da muke yi kullum muka zauna anan za mu yi wa'azi. Da ita annabi yake khutbar juma'a da ita yake fara wa'azi da ita yake ɗaura aure. Ya karanta innal hamdalillah, ya karanta ayoyi guda 4 a Qur'ani wurare guda 3. Cikin suratul nisa ayoyi 2, cikin ahzab aya ta karshe ta farko cikin suratul ali imrana nisa ayoyi 2 kuma cikin ahzab, shikenan an gama. So wadannan shine a takeice yadda ake neman aure na sunna. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace.